ka duba masu kuɗin mu da yawan su illa man rahimallah kuɗin irin kuɗin Karuna ne. Shi kuɗin Karuna dama in ana so a ga bajintar kuɗin, in ana so a ga bajintar kuɗin, biki ya tashi. Biki ya tashi, ko wani hawa ya tashi, ko wata hidima ta tashi, to anan ne, amma ba za ka taɓa ganin hasken dukiyar akan bayin Allah ba. Ya Allah, muna tawassuli da alƙur'anin ganaka da muke karantawa. Allah, don sunayenka kyawawa, don siffofinka maɗaukaka, Allah, don ƙarfin nan da ka halicci sama da shi, ka ɗaukaka ta tsaya, Allah, don ƙarfin nan da ka shimfiɗa ƙasa ta shimfiɗu, ya Allah, duk wanda ya hana mu Najeriya, ya hana mu ruwa gudu Najeriya, Allah, ka yi mana awon gaba da shi, ka gyara mana ƙasar. Allah, ka gyara mana ƙasar nan ba don halin mu ba. Allah, ka gyara mana ƙasar nan ba don halin mu ba. Allah, duk wani wanda a ummul haba'isul lalacewar Najeriya, Allah ka jaye muna shi. Ko da Bello ya bu ne, Allah ka kashe shi, Allah ka gyara Najeriya. Don ku tashi tsaye ga addu'a. Kuna kasala, kuna iya buɗe baki ku ce ƙasa ta lalace, amma ba ku iya buɗe baki ku ce Allah ya gyara.